بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بالأصل الثاني، معرفة دين الإسلام بالأدلة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بيان هكا، السلام عليكم ورحمة الله. ينزكما أكراتم من أصول الثلاثة ذا مدعوكي واتوجين شكي نبيو شيني سنين الدين المسلم شيدة دليلي. لأنه قد يسألك سائل يقول هل أنت مسلم؟ سبو دواني زي يتنبينك يتشي كي مسلميني؟ تقول نعم انا مسلم. ذاك الشيء مثلا اني مسلمين. يقول ما هو الاسلام؟ سيتشي تو منين مسلمين؟ كيف اكون مسلم مثلك؟ يعني ما اكون مثلا زي مسلمين ايرنكا. الاسلام هو الاستسلام، ان تسلم لله بانواع التوحيد الثلاثه، ولا تجعل احدا شريكا مع الله في الربوبيه ولا في الالوهيه ولا في الاسماء والصفات. توشيكو مسلمينشي shine wato ka miƙa wuya ga Allah cikin nau'ukan tauhidi guda uku: rububiyya, uluhiyya, asma wa sifat. Ka miƙa wa Allah wuya cikin kowani abu da Allah ya zo da shi cikin shari'ar da ya turo da manzanninsa da su. Kada ka hada Allah da kowa cikin haka. Al muslim labud an yanqad, labud an ya'mal. Yani la yumkin ati muslim taqul lahu salli as-salat al-mafruḍa khams, yaqul la ma usalli ana hur. La, anta muslim labud tanqad, labud ta'mal. Shi ko musulmi ko musulunci bayan wato ya sallama a zuciyarsa, to fa dole ya miƙa wuya aga yana da'a, yana biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai ce shi musulmi ne aga baya salla ba, dole ya salla, dole kuma ya sauran abubuwan da musulunci ya zo da su. Na'am, wal muslim labud an yatamayyaz, labud an yatabarra min ash-shirk ahli bil qalb wal lisan wal jawarih kama taqaddama ma'ana. Kuma musulmi dole ya barranta daga shirka da kuma mushrikai. Zai yi haka da zuciyarsa, da harshensa, da kuma sauran gabansa, kamar yadda muka yi bayani a baya. Na'am, idan al-muslim huwa al-islam huwa al-istislam lillahi bit-tauhid, tusallim lillahi bit-tauhid wa tanqad bit-ta'a 'ala al-ma'siyah wa tabra min ash-shirk ahli. Kenan definition ko ta'arifi na musulunci, wato bayanin menene musulunci, dole ya hada bangarori ne guda uku. Na farko shine miƙa wuya ga Allah da nau'ukan tauhidin nan da muka ambata. Na biyu mutum yayi da'a wa Allah, bayan ya miƙa wuya a zuciya, ya miƙa wuya daga bansa, to sai aga yana da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku dole ya barranta daga shirka da kuma mushrikai, sai ya hada abubuwa guda uku nan kafin ya zama musulmi. Na'am, maratib ad-din thalath, ad-din thalath maratib thalath darajat. Shi wannan addinin kuma yana da martabobi da darajoji guda uku. Ad-daraja al-ula al-islam, mataki na farko shine matakin musulunci. Ad-daraja ath-thaniya a'la min al-islam al-iman, mataki na biyu yana sama da matakin farko, shine mataki na imani. Wa a'la min al-iman al-ihsan, mataki na uku kuma wanda yafi mataki na biyu, wato shine martaban ya zama mutum muhsini mai ihsan. Maratib ad-din thalath maratib thalath darajat, wato kenan martabobin addini martabobi guda uku ne. Arkan al-islam al-martaba al-ula khamsa, martaba ta farko muka ce musulunci, to yana da rukunai guda biyar. Al-martaba ath-thaniya al-iman arkan sitta, ita kuma martaba ta biyu wato imani yana da rukunai guda shida. Al-martaba ath-thalith al-ihsan ruknun wahid, sai kuma mataki na uku shi kuma yana da rukuni guda daya. Na'am, idan arrafna al-islam wa akhadna maratib ad-din ath-thalatha wa qulna kull martaba laha arkan, kenan a baya mun yi bayanin menene musulunci, ko mun yi bayanin martabobin addini guda uku, ko mun ce kowace martaba tana da rukunai. Wallahu a'lam, Allah shi ne masani.